alaikum, barkanmu da wannan lokaci, muna yi wa kowa fatan alheri. So ga wani sabon link din nan mun kuma samu muku da shi wanda zaka ringa samun dala ba tare da ka sha wata wahala ba. So wanda bai mana subscribing bai danna subscribing sannan ya danna mana like sai ya danna alamar kararrawa domin hakan yana ba mu kwarin gwiwa wajen samun sabon shirye-shiryen mu dora mu. So da farko dai zaka zo nan wato ka sa phone number ɗinka wato kamar haka. So idan ka sa phone number ɗinka wato zaka zo ka sa ainihin pin a nan guda 8 haka ko guda 6 wanda dai ranka yake so. So nan kuma zaka zo ka sa wato name ɗinka. So bacin ka sa name ɗinka zaka zo wato ainihin ka danna nan wajen. So gashi nan za ga an sama sign up sai ka danna. So kun ga dai kamar misali kamar haka ya riga da ya kawo mu cikin wannan application din. So idan ka tashi zaka zo ne ka shiga wato gashi nan za ga an rubuta ma wato account, gashi nan wato account, gashi za ga an samu account. So zaka zo ka danna wajen ne. So idan ka zo ka danna wato account, so zaka zo ne ka wato danna nan kamar misali kamar nan haka. Gashi nan. So idan ka danna, so zaka zo misali ka danna nan, gashi nan za ga an sama gashi nan. So shi ma sai ka danna. So idan ka danna zaka zo wato ka sa name ɗinka a nan wajen. So full name ɗinka wanda ka sa farko can kamar misali kamar haka. So ka gani na sa wato name ɗina sai na yi confirming to. So kun gani wato successful ya riga ya yi. So zaka zo ne misali kamar haka, kana so ka dinga samun dala ba tare da ka sha wata wahala ba. So zaka dawo nan gashi nan na zagaye muku. So zaka zo ka danna wajen. So idan ka danna zaka ga nan wajen an sa maka wato VIP 1 gashi nan ma za ga an sama VIP 2, nan ma za ga an sama wato VIP 3, nan kuma VIP 4, VIP 5, VIP 6. So gashi nan dai da sauransu. So idan ka tashi zaka zo wato ka danna wato gashi nan, bari ku nuna muku misali kamar haka, zaka danna VIP 2. So zaka zo ka danna ne misali kamar haka. So idan ka danna VIP 2 wato zaka zo ka danna nan gashi nan. So zan zagaye muku shi, zan sa muku a jan kala yanta za ku gani sosai. Yawwa gashi nan zaka zo ka danna wato nan. So kana dannawa zai ta wato juya yana dan irga sakanni haka. So ka gani, so sai ka danna OK. So sai ka kuma dannawa. Okay, sai ka ƙara danna OK. Sai ka ƙara dannawa sai ka yi sau 4. So kun gani already na riga na yi aiki na. So sai dai gobe na zan ƙara shiga in zo kuma yin aiki na yau ya riga so da ya ƙare. So zan dawo ne, zaka dawo nan misali zaka zo gashi nan za ga an sama inviting friend. So idan ka zo zaka ga wato an sama wato inviting friend gashi nan za gani a nan. So sai ka danna kamar haka. So za ga an sama wato copy link, zaka zo ka danna copy link gashi nan misali kamar haka. Idan kai copy link ɗinka zaka je ka wato tura abokananka su ma su bude. So idan ka tura mutum wato ka tura mutum 27 suka bude, so za ka yi ka wato VIP 3. So sai ka shiga wato VIP 3, ka duba ka gani ka ga dala nawa ce. So sai mu dawo nan. So ga VIP 3 nan.
gashi nan kamar haka BIP3 wato gashi nan za ga an sama wato $50 a nan, gashi nan $50. So in dai ka riga da ka bude mutum 27, so za a baka $50 kuma ba tare da ka sha wata wahala ba za ka yi withdraw ɗinka. So kada ku manta ku mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da mun samu sabon shirye-shiryen mu ringa ɗora muku. So ka duba ƙarƙashin wannan bidiyo, so za ga an ajiye maka wato link ɗin wannan platform ɗin. So kana danna zai kai ka Chrome, sai ka je ka bude. So sai ka dawo nan wato my account misali kamar haka. So za ga an sama wato gashi nan za ga an sama dalar ka nan, gashi nan misali, gashi nan za ga an sama dala a nan, an sama dala. So yau ka yi to misali gobe ma kamar misali gobe kana yi dan ma za a ƙara sama wato ainihin dalar ka a wajen, to za ta koma dala ɗaya. Yau in kai gobe kai to dala ɗaya, haka za a ringa jera ma wato dalar ka a wajen, wato kana abin nan ɗinta. So a bidiyo na gaba za mu nuna maka kuma yadda za ka yi withdraw to ba tare da ka sha wahala ba, shi ma cikin sauki. So mun gode sosai, mun gode sosai, a daure a bude a ci gaba da yi.